so mafari ne domin silar rayuwata ne. Na gane shi so mafari ne, shigarsa ta mukar mafarki ne. Da gane kowa muke so ansar tambayar to ma'auni ne. So ba ya san mai garaje ba a azarbaɓi kansa kun gane. Kowai ya dace masoyi to ya rike da kyau haka daidai ne. Ciwo na so hankali ya faɗa mini gun shiga ta safar da ne. Ni nazari za mu an karso tafiyarsa daga lankwasashe ne. Ina yarda so bai da tausayi manya da yare shi kunsa duk ɗaya ne. Dafi na so in faɗa muku ya fi dafin maciji kuma gane. Ciwo na so asali ma ba shi da magani ko guda ɗaya. Ba wani likita mai iya yi maka magani ko ƙwararre ne. Kowa ya warke da ciwon so ba tabbaci shi sadauki ne. So kyau a yi marnaɗi domin yanayin sana lura sarki ne. So bai da ƙarshe in ka bi diddigin duba girmansa. So bai aje da yawa kuma kowane ɗalibi na da daidansa. So na sakawa mutum kaga ya zama kankane duk da girmansa. So duniya mai yawa kuma kowane ɓangare na da faɗinsa. Kan so kowace kule daɗi Messi tilas ne na cecensa. Suna da rana kwarai sai mai nazarin hakan dole zai gane. Ba a ginin so da cuta don wata ranka da ciki ka afka. Ba kyau ka samar mugunta in nasarar da ke ciki ka taka. In ka yi nisan tunani so ya zamo silar baka gatanka. So asali ke gare in kai sa'ar rikewa amma barka. Kowai yawa so riko na sakai na wataran dole zai koka da masoyi.